ga ci gaban tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman alaihi salam yana da birni guda wanda yake tafiya a kansa. An gina shi da kawarir girman sa kamu 10,000. A cikin sa akwai tarago guda biyu, a cikin kowane tarago akwai duk abin da miskine suke bukata. Tarago na kasa yafi karfe kauri da karfi, tarago na sama kuma yafi ruwa gare gare da sirantaka. Wanda yake cikin sa yana ganin abin da yake wajen taragon saboda gare gare din sa. A cikin sa akwai wata kubba fara, akan ta akwai wata tuta fara wacce take haskawa askarawan sa haske idan dare yayi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa mun jefa jiki kan gadon sa. A ruwaito cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ya umarci shedanu da su yi masa kujera wacce zai ringa zama a kai don yin hukunci, wato alƙalanci. Ya umarce su da su yi mata ƙira wacce idan wani mai barna ko wani mai shedar zur ya ganta za ta yi masa kwarjini ya kuma tsorata. Sai suka ƙira masa kujera da hauren giwa, suka kuma kewaye ta da lu'u-lu'u da zubar jadi da dai nau'i-nau'i na jauhari. Suka kuma kewaye ta da bishiyoyin dabino na zinari, ganyanta na yakutai koraye. Akan bishiyar dabinon guda biyu akwai ɗawisu na zinari, akan sauran bishiyoyin kuma akwai wani tsuntsu da aka tsira da ake kira Nasran, shi ma an yi shi da zinari. Sashin su na kallon sashi, su kuma suka kuma sanya wasu zakuna guda biyu a gefen kujeran na zinari. Akan kowane daya daga cikin su akwai wani ginshiki na zubar jadi kore. Sun kuma yi wa wannan bishiyoyin ado da fulawoyi na alfarma. Sai suka sanya wa kowace fulawa narkakkun yakutu wanda zai ringa yi wa wannan gadan inuwa da kuma sauran bishiyoyi na wannan kujerar. Sannan kuma aka yi matakala wacce idan Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi niyyar hawa sai ya dora kafarsa akan matakalar ta kasa, sai kurum ta yi sama da shi har kan kujerar, kuma sai ya dora kafarsa akan matakalar ta ringa juyawa da shi. Idan ya yi nufin hutawa, su kuma waɗannan ɗawisan da Nasran ɗin sai su ringa buɗe fuka-fukansu. Su kuma waɗannan zakunan guda biyu suna shimfiɗa hannayensu suna dukan ƙasa da kunnuwansu. Haka suke ta yi a kowace matakala har sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya zauna daidai akan kujerarsa ta mulki. Sannan kuma sai waɗannan tsuntsaye guda biyu na kan dabino sai su fara zuba turaren muski da ambar a gare shi. Sannan sai wata kurciya ta zinari ta miƙo masa littafi daga cikin wasu ginshikai na jikin kujerar, sai ta buɗe masa littafin. Sai ya fara karantawa mutane don yin hukunci a tsakaninsu. Su kuma manya-manyan mutanen Bani Isra'ila suna zaune a kan wasu kujeru na zinari da azurfa a hagunsa su 1,000 suna kewaye da shi. Tsuntsayen sun yi musu inuwa, su kuma mutane suna zuwa gurinsa domin ya yi musu hukunci. Idan wani mai yin shaida ya zo, sai wannan kujera ta rabe biyu, sai zakunan nan su fara dukan ƙasa da kunnuwansu. Su kuma tsuntsaye su buɗe fuka-fukansu. Sai wanda ya zo shaidan nan ya tsorata tsoro mai tsanani, ba zai shaida ba sai akan abinda ya tabbatar, babu zancen shaidan zir. Wannan shine kadan daga cikin abubuwan mamaki na kujeran Annabi Sulaiman alaihi salam. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya dauki ran Annabi Sulaiman, sai sarki Buktinasar ya aika da dauko wannan kujerar. To da aka dauko ta, sai ya nufin ya rinka hawanta, amma sai dai ba shi da ilimin sanin yadda take. Lokacin da ya ninyar ya hauta, ya dora kafarsa akan matakala ta farko, sai wannan zakin ya daga hannunsa na dama ya daki kafarsa duka mai tsanani, sannan ya jefe shi sama. Bai gushe yana ta yin sama ba har sai da ya mutu. Ita kuma kujerar aka barta a nan har sai da wani sarki daga cikin sarakuna da ake kira Kaddashi dan Saddad
ya yaƙi garin da wannan kujera take, ya kuma rusa mulkin Puktanasar ɗin, sai ya maida kujerar Baitul Muqaddas. Babu wani sarki da ya taɓa zama a kanta, sai kuma aka sa ta a ƙarƙashin wani fan dutse, sai ta buya. Har yanzu babu wanda ya san inda take, sai Allahu subhanahu wa ta'ala shine ya san inda wannan kujera take. A ƴan uwa, ku biyo mu a ci gaban tarihin da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.